tsokano tsoliyar dodo. Ni kan san da wanda yake faruwa ne ina ga jin jita yawan ta annoba ta san shin da gaske ne? Gabarin na wuce dan yau sai na kashe rima dan ba zai kwana da rai ba. Sara suke suna suka amma ba su san da wa suke faɗan ba. Nema amsar a cikin wannan shiri, rashin sani ya fi dare duhu. Ka samu a duhu kuwa ba mu fahimci maganin ka ba. Ka fito kai mana bayani wani bala'i ne yake dauke da mu a wannan gari. Kun kashe min gimbiya ba tare da hakkinta ba. Ni da nake so ka ciro kan macijin ka kawo min? Ke baki da hankali ne? Kina kokarin jawo mana wani masifa? Sun saki reshe sun kama ganye. Bautar dodo ita ce aƙidarsu a cikin shirin dare goma. Hankali ya tashi sun bazama tamkar mayunwata, ya musu jagoranci da zummar sama musu mafita, amma abin ya ci tira. Wannan shine dajin sarki, yana tare da suruka, yana ɗauke da ruhanai, ba a buƙatar magana a cikinsa. Duk kuma wanda ya kuskure yi magana take zai bata. Na umarce ku da ku ɗauko igiyoyin da na baku ku saka a bakunanku kafin mu fita daga cikin jejin. Kada wanda ya cire har sai mun fita. Yanzu da kai za a tafi kenan? Haba Zurfa'u, kwana 10 ne fa kacal. Dare 10, kwana 10 ya rage. Nan da kwana 10 in har ba mu nemo abin da ya ce ba. Ba zan bar ko ɗaya rayu ba. Ƙarya kake yi. Dare 10. Kai yaro, hargagin damo na mai sanda ne. Duba da kyau, maza ne a gaban ka ba mata ba. Yanzu na sa maza su ci ƙasa. Ina ne bakin mugu. Ina ba zai yi ba. Shi zumin ziriyanan a ina ake samu shi? Sai na kashe ku, domin ni ne ajalinku ɗaya bayan ɗaya. Ƙarya kake yi, domin mutuwarka hannuna aka rataya shi. Mutuwarku ita ce fansata! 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 Yanzu aka yi tafiya ka bana cikin kaɗaici kenan? Haka dai suka ce, kuma ko da ma ba za su je da ni ba, dole na yi su, saboda haƙƙi ne a kaina karewa da nake tare da su. Bari ku ji, na rantse da dodo taji. Idan irin haka ta ƙara faruwa, ba zan ƙara ɗaukan wani umarni daga gare ku ba. Ni da kaina zan ɗauki mataki. Aba Juda, wai kai me yasa baka da hakuri ne a rayuwarka? Kamata! Ku tsaya! Ina fa lafiya kam. Tun da ka ganni, me gari ne ya aiko ni? Wata annoba da ta zama ciwon ido tare da musu kisan gwani. Shiryawa Gambo A. Umar, wanda ya bada umarnin shirin Ahmad M. Squire. Kai ba na kare! Yanzu kiyaye da kake mun a ɓoye? An ta fito fili kenan? Kamar nan da yaushe za ku tafi. Rihar kin gaba yanzu kwano 61 amma ji nake kamar sun shekara. Amma Zurfa'u kin cika nuna damuwa. Shin kin fi so ya zauna mazaje su tafi su bar shi a gida? Wayo Taju! Wayo Taju! Sabon shiri daga kamfanin G Record Entertainment yake muku albashir da wannan fim mai suna Dare Goma. Ruwa na kawo maka, naga kana kishin ruwa. Kai sanda! Ka zo mu tafi mana! Kada ya tashi! Ku zo mu tafi a lokacin jima'i bane yanzu. Na faɗa maka ba za ka iya ba. Shin a cikin hankalin ka kake kuwa? Ko giya ka je ka sha? Ko ka fice
dare goma yana nan tafi.